kaya asara wanda asarar kaya asara Wani dan more shi dan more shi wallahi ba ka cinye mutunci an sa wallahi ba ko ne me ya saka man dan more shi kawai ya saka an sa shi nake zargi asara shi yake dubo da shi yake asara kai shi yake kudu kai ko kai asara aiwa kan titi shi yake asara yake barawo shi yake barawo wallahi a tsani shi nake zargi fa shi yake barawo shi nake zargi da ba ka cinye ka tare shi a cajin kudi da shi ko a caji ka sai ka zo a caje ka in aka caje ka ba a gani ba aka ga kudin a jikinka ka da cewa umma da more ka ka dan more ka ka da more ka ya kai ba sai Allah ya cajin zai zan zo ai cajin zai